kafar zai karar da an takara shugaban kasa Alhaji Wazir Ibrahim kan yadda aka gabatar da zaben a jihohin Borno da Gongola da Sokoto babban alkalin jihar mai shari'a a DTG a Jifrasi ya ce ko da yake mai kara ya yi mummunan zargi kan wanda yake kara amma kotun ba ta da ikon sauraron wannan shari'a mai shari'a ya ce wasu sassan tsarin mulki da kuma dokar zaɓe sun ba kotun gwamnatin tarayya ne kawai sauraron ƙarar da ta shafi zaɓen shugaban ƙasa lauyan Alhaji Wazir Mr. Jide Kuku ya buƙaci a dakatar da hukumar zaɓe har sai an yi zaɓe a tashoshin da aka tsallake a waɗannan jihohi uku Alhaji Wazir Ibrahim ya kuma nemi kotun ta umarci hukumar zaɓe kada ta fitar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar a jihohin uku saboda abin da ya kira magudin da hukumar zaɓe ta yi tare da NPN har na ɗage farashin jaridun saboda buƙatar da jama'a suka nuna a kai a zagaye da hankalin kowa na kwance.